Gisele Pelicot tsohuwa mai shekaru 77 ta auri mijinta Dominic Pelicot shekaru 54 da suka wuce. Aure ne suka yi na soyayya kuma Allah cikin ikonsa ya azurta su da yara guda 3. Maza 2 mace 1 wanda a yanzu su ma sun girma har sun tara nasu iyalin. Gisele da mijinta 'yan ƙasar Faransa ne kuma suna rayuwa ne a ƙasar Faransa. A katafaren gidansu wanda suka samu wani fili a wajen gari suka gina shi kuma suna rayuwa ne cikin aminci da ƙaunar juna. Wata rana Gisele ta tashi daga bacci sai ta ganta da wani gyaran gashi da bata san yaushe ta yi shi ba. Hakan yasa ta yi maza ta kira mai mata gyaran gashi. Yadda ta tambaye ta shin ko ta zo an mata gyaran gashi, mai gyaran gashin ta tabbatar wa Gisele cewa lallai jiya ta zo an mata sabon gyaran gashi. To amma sai dai Gisele ta kasa tuna lokacin da ta je aka mata wannan gyaran gashi. Duk da cewa Gisele ta san cewa tana fama da ciwon ƙananun mantuwa kwana 2 da kuma gashin kanta da yake yawan ficewa, bata ɗauka lamarin yayi tsamari har haka ba. Wannan dalili yasa ta yi gaggawan zuwa asibiti domin a bincika ta a ga me yake damun kwakwalwarta. Likitoci sun mata gwajin kwakwalwa sannan sun ja jininta domin bincika ta da kyau. Likitoci sun tabbatar mata da cewa kwakwalwarta lafiya kalau take. To sai dai amma akwai wani abu. Sun bayyana mata cewa tana dauke da manyan cututtuka guda 4 wanda ana samun su ne kawai ta hanyar saduwa. Gisele ta cika da mamaki domin kuwa ta san cewa ba ta mu'amala da wasu maza sai mijinta kadai. Hakan yasa bayan ta koma gida ta tunkare shi da maganar, sai dai Dominic ya nuna mata shi bai san wannan maganar ba domin shi bai dauke da waɗannan cututtuka. Har ya nuna mata cewa yana zargin tana bin wasu maza a bayan idon shi. Wannan lamari ya janyo matsala sosai a tsakanin su, kuma hakan yasa suka daina magana wa juna. Ana cikin haka ne wata rana aka kira Gisele a waya cewa 'yan sanda sun kama Dominic, kuma suna tuhumar shi ne da daukan hotunan mata ba tare da izinin su ba. Yadda yakan durkusa ya sanya wayan shi a karkashin skirt din mata, sannan ya dauki hoton al'auran su ba tare da sun sani. Hakan yasa aka rufe shi a police station yayin da aka ci gaba da bincike a kan shi. Dominic ya yi wa 'yan sanda ƙaryan cewa matar shi ta yi tafiya ne ta yi wata 1 ba ta gida, kuma da ta dawo ta ki amincewa da bukatun shi wanda hakan ne yasa ya kasa riƙe kan shi. 'Yan sandan sun tafi gidan shi sun yi bincike sosai yadda suka ɗauke kamera, waya da kuma kwamfutar shi domin bincike a kan shi sosai, sannan suka ba da belin shi yayin da suka ci gaba da bincike akan wannan mummunan aiki da yake aikatawa mata. Sai dai abin da suka samu a cikin na'urorin nashi ba su taɓa tsammani za su samu a cikin na'urar wani mutum mai hankali ba. Da farko sun ci karo da wata WhatsApp group da Dominic ke ciki mai suna Without Their Knowledge, wanda ke nufin ba tare da sanin su ba da Hausa, wanda taron mutane ne da ke fyaɗe wa mata sannan su yi bidiyo su tura wannan group din. Kuma a nan ne suka tsinci sakon Dominic da ya tura group din yana fariya da yadda yake kawo maza suna kwanciya da matar shi ba tare da ta sani ba. Domin ƙara bincika lamarin sosai ne suka ɗauki USB drive da suka kwaso daga gidan Dominic suka sa a kwamfuta, kuma a nan ne suka ci karo da hotunan tsiraici na Gisele wanda aka ɗauke ta ba tare da ta sani ba, da kuma bidiyoyin maza daban-daban na alfasha da ita a yayin da bata cikin hayyacinta. Wannan lamari ya yi matuƙar kullewa hukuma kai, da suka ƙara nutsawa cikin kwamfutan kuwa sun samu wani folder wacce Dominic ya sa mata suna hotunan tsiraicin 'yata. Aiko da suka buɗe folder hotunan tsiraicin 'yar tashi suka tarar yadda ya mata hotunan ba tare da tana cikin hayyacinta ba, har yana canza mata kaya kala-kala yana ɗaukan ta hotunan. Sannan akwai hotunan sarakanan shi wato matan 'ya'yan shi guda 2 yadda ya ɗauki kowaccen su tana wanka ba tare da ta sani ba, kuma ya sake waɗannan hotunan a duniya. Ga kuma hotunan 'yan mata da dama da ya ɗauki sassan jikinsu ba tare da sanin su ba. Wannan dalilin ya sa hukuma ta gayyaci Gisele da Dominic ofishinta domin amsa wasu tambayoyi. Sun fara nuna wa Gisele hotunanta da maza daban-daban akan gadonta na aure suna aikata alfasha, sannan suka tambaye ta ko ta san waɗannan. Gisele dai ta tabbatar da cewa gadon da kuma ɗakin duka nata ne, kuma ita ce ke kwance akan gadon. To sai dai amma bata san waɗannan maza ba. Hotuna ne da maza daban-daban har maza 72, ga kuma bidiyoyinta da su da sunayensu da kuma ranar da suka aikata wannan alfasha da ita. Gisele ta cika da matukar mamaki domin duk cikin mazajen nan guda ɗaya kacal ta sani, wanda shi din makwabcinsu ne. A bangaren Dominic kuwa ana fara tambayan shi ya nuna ya san komai, yadda ya bayyana musu cewa shi yake kawo waɗannan mazaje suna kwanciya da matar shi ba tare da ta sani ba, domin yakan sa mata kwaya a cikin abin sha, wanda bayan ta sha ta fara bacci sai kira ɗaya daga cikin waɗannan mazajen yakan musu umarni da su cire kayan su tun daga kicin, sannan ya sa su wanke hannunsu da ruwan ɗumi saboda tsoron kada idan sun taɓa ta da hannu mai sanyi ta farka, sannan kada su sha taba kuma kada su sa turare, domin Allah ya ba wa Gisele hanci mai saurin jin wari ko ƙanshi, kuma yakan ce kada su yi amfani da kororon roba. Sai da aka yi haka sau 92 a cikin shekaru 10 ba tare da Gisele ta sani ba. An kama Dominic da laifin cin zarafin matar shi, sannan aka yanke mishi shekaru
20 a gidan yari. Polis sun ci nasarar kama mutane 51 a cikin mutum 72 da suka kwanta da Gisele ba tare da santa ba, wanda hakan sai da ya ɗauke su tsawon shekaru 3. Waɗannan mutane mazaje ne masu shekaru daga 21 zuwa 63, kuma babu mai kuɗi ko guda ɗaya a cikinsu. Akwai nurse, soja, mai tuƙin babbar mota da sauransu. Faruwar wannan lamari ya tono laifuffukan Dominic da dama wanda ya aikata da ba a san kowane ne ya aikata ba, wanda wasu daga ciki laifuffuka ne da ya aikata sama da shekaru 30 da suka wuce. Ɗaya daga cikinsu shine gawar wata mata da aka tsinta babu kaya a jikinta bayan an mata fyaɗe. Matar wacce dillaliya ce mai nuna wa mutane gidaje idan suna buƙatar saya. Ta rabu da ƙawayenta akan cewa za ta je nuna wani mutumi gida da zai saya. Sai gawarta aka tsinta an mata fyaɗe sannan an shaƙe mata wuya da belt sai da ta mutu. Tsawon shekaru 30 ba a san waye kashe ta ba, ashe Dominic ne. Yaran Gisele suna tsananin ƙarfafa wa mahaifiyarsu gwiwa kuma suna tsammanin gwamnati da kuma hukuma su mata adalci. Gisele ta ce ba ta jin kunyan nuna fuskarta da ta yi ga duniya akan wannan lamari da ke faruwa. Kuma idan bukata ta taso na a kunna waɗannan bidiyoyi a kotu a matsayin shaida ba za ta damu ba. 'Ya'yan nata sun yi Allah wadai da halin mahaifinsu, musamman ma dai ita macen, don ta ce mahaifin nata bai taɓa nuna mata wani mummunan ɗabi'a ba. To amma hotunan ta da ya bayyana a cikin kwamfutar shi ya canza mata tunaninta akan shi. Duk da cewa ya yi rantsuwan bai taɓa lalata da 'yar tashi ba. To amma hotunan tsiraicinta da aka samu a cikin kwamfutar shi ya sa mutane na tunanin cewa ƙarya yake yi. Har yanzu ana kotu da mutane 51 da aka samu daman kamowa, kuma muna fata za a yanke musu hukunci daidai da laifin da suka aikata, domin babu wanda ya cancanci irin wannan cin zarafin. Allah ya sa mu dace.